kuma mu da Allah dan annabi kirin da duk abin da ake zuwa a gaya ni ni zaka ce ƙarya ake maka ni fa ni na haife ku duk wani motsi na ku a cikin nan babu wanda ban sani ba ni zaka ce ƙarya ake maka mami na laiki bashi mami ina da buƙata kudi nake so ki bani saboda bani da kudi kuma ina so zan je shago sai ki bari sai mahaifin ki yazo ai wani nake ba kudi kike siya ba ki jira in yazo shi da bata ku sai bai mami يا إن جدًا باسد القبلة كما باسايم أبدًا الله wallahi Aisha barki idan na sake ganin kafarki a daki na na rantsi da Allah sai na kakkarya ki wallahi sai na canja miki halittan ki eh idan baki fasa ba ba ta kaunar Allah da halin wallahi ko yanzu ba ta fitar da kama ni ko sai na bi har cikin dakin naki na lallaba cikin wannan dakin ba kuma sabon kayan da kika karbo daga gidan san dauka sana sannan kuma na ce sai dai ku ta ba ta kama ni ba to kun ga tun da baki san zai abu magana ku ba to idan Allah yana da yake ya tsaya sabon mai gadin da abun ku ta ci. An maka bayani akan dokar gida? A ba wanda ya faɗa mu. To ina so ka buɗe kullun ka fara rayuwa. Na farko ba na son gaganta a cikin gidan nan. Dole ka kasance kullun a dinkin ganin ka tsaf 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 a cikin gidan nan. Sannan lokacin ba ma san tarkacin abokan gidan da kake. Kar ka kuskura mu ga wani ya zo ci ne da yake. Doka ta ta uku. Dukkan mutumin bai saka aiki babu dole ka dinga zuwa cikin aiki ba tare da ka kawo wani izini na kana daban ba sannan kuma doka ta hudu dole dukkan mutumin bai dawo daga tafiya dole kai kokarin buɗe shi ko sannan kuma kare doka ta ta ƙarshe ba na san shashe a cikin gidan kuma zaka na wani shashe ka dinga idan ka yi ka dawo sai ka rasa gidan ka gane abin da nake nufi Allah ya ji ni na yi kuma da shashe ne to na shashe an ga maka kamar ke ai ba gane ko ake yi ba daga kun share ga ci gaba da kuyi ke mana asali na ni mai gode ne bori na na kara mutunci na
ba ba ku wani labari ba. Kun san dadi ya kame gadi yannan kuwa? Ni dai wallahi da gani gadin nan kai ciya ishe. Wani kucaki da shi kazami dan doshi inda yake wallahi sai kin ji wani warin da yake ba san da wanda kauye dadi ya kwaso mara wannan ba kun san dadi da kwace kwashi. Amma dadi ya ce shi zai dinga bude kake. Zai dinga ba fulawa ruwa sannan kuma zai dinga yi mana wani. Tunda duk gidan nan ba ni yake. Sai dai a dinga fada a kayan sa wannan tana daukan kayan wannan tana daukan kayan wannan shin zai ce wanda wankin shi faru ya dauka ya bashi ya dinga yi mana. Ko dai shine wanda ya bude min gidi na dawo daga cikin dan. Kware ko inji a bakin shi. Ai kuwa an yi wani sabon gwarama a cikuwa. Kin san mutumin nan inda na kwarkwara mai wonin kuwa? Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas. Ki san me na mai? Na ce mishi banda kazanta. Banda shaye-shaye. Banda kwashe-kwashen abokanai tarkace. Sannan kuma dole ne fiya. Duk abin da muka saka shi ne kana. Sannan kar ya kuskura ya raina wata daga cikin mu. Amma da alama fa ya ji kuma ya dauka. Amma dai kin san cin mutuncin dan adam ba abu bane ne. Kika sani maganar da kika gaya mishi ko ya bata mai rai? Ai shi ne na kokari. Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba. Gaskiya ba zan ina ba kin yi kokari akan ni. To ni ina ruwana. Ai in dai ina son zama a gidan nan da Lindiya. Ko ni anti ni in dai kuwa makaskanci aka kawo shi gidan masu da shi to dole ya kwantar da kai biyayya. Dole ya mana biyayya ni dai dole in taka shi ta ku. Amma ban sani ba ko ke dai kira bala shi wannan kuma makala ki ta mani dai sai na mai wallahi to ya ishe sakke mutane rashin kunya da kaga ya miki gaskiya dai ke ba kunya ba ni a anti ni ma ta gaskiya na ga ya miki ai ni ma abin da na ji ya mun dai dai kenan ni sai na mai kai shi dan ba ke ba ki da kunya tana miki magana kina mata rashin kunya sai a kike ita a tarara mu mana ya rayuwar ku da haka ne ko ku mun dugdugu sai ta bin jiyan bacci a wannan ya fada wannan ya fada wannan ya fada ma san ba ki da kunya da kunya beran masarwa mara kunya wanda ne ya ce mai sai ya Asalina ni ga bala gidan ba a take ce dai ni ne sabon mai garin da abun ku a wurin nan zan yi gidan ana da ko Allah ya sa in shigo a cikin ta ga gudu a fito lafiya a shi dai akwai masu hankali a cikin gidan kaga fadar ma'aiki ta tabbata duk yawan lalatattu ba za ka taɓa rasa mai hankali a ciki ba masha Allah kai Anta Aisha kallo kike yi ne? Dama wani labari ne. Ina so. Wallahi Anta Aisha mai gadi nan da daji ya kawo yana da kirki sosai wallahi yaro. Gashi yana da hankali. Ga karatun a cikin. Kullum idan kika zo sai ki same shi yana karatu a cikin. Ina ruwana ya isa. Wani mai gadi wani mai wani kyaujin aiki ina ruwana. Kai ina zo ne ina kallon nan zaki zo ki shiga mu cikin rayuwana. Ban san jina la. Ki rabu da ni. Ba zan gane ba, amma yake kin gane ko to kika kin gane ya isa. Na shi bar gurin nan. Wannan wani irin shashanci ne kun zo kun dame mu don zan cin me dai. To yayi ba ka zo magana da ni. Ta shi bar gurin nan kawai, ta shi bar gurin. Ki je mana ina magana kina so ne da Lalaki ba. Dan mace. Lalle yaran nan na fito. Ni ma suke sare na da aiki. Zan shigo cikin sai. Soyayya ka ta jaru mun mallaka.
Saboda shi aikata laifin ba mai wahala ba. To, ai na ga Allah ya ci muku, inda nake a matsayin mai gadi, ina ƴar gida, in ce kina son magana da ni, a duka gaba na ya faɗi ne kina da mana. To, ka kwantar da hankali, babu abin da ya faru. Ni dai yanzu ka bani dama, ina son in tambaye. Babu damuwa, ai ke ba sai an ba ki dama ba, kawai ki faɗi abin da kike so. Na gode. Ina so in tambaye ka, saboda tun jiya da na ganka nake ta tunani. Na yi mamaki da na ganka ta zo a matsayin mai zaɓi, saboda tun jiya zuciyata take wasuwa. In ba za ka damu ba, ina so in tambaye ka bani tarihin rayuwarka, in dai ban takura ma. Me ya sa ka zaɓi sana'ar gadi a matsayinka na matashi? Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambayar. Hakika labari na yana da tsayin gaske, kuma yana da abin ban tausayi a ciki. Da farko suna na faru, kuma ni haifaffen garin Kano ne, unguwar Agarsawa. Ba wani abu ne ya sa na zaɓa wa kaina in zama mai gadi ba, illa ba ni da kaina, kuma iyayena ba su da kaina. Hakan ya sa mahaifina ba shi da ƙarfin da zai iya biya mu. Har Allah ya yi mana rasuwa. Shi ne na yanke wa kaina shawarar cewa zai hana ku fara yin sana'a saboda sun yi Allah ya gaba. Daga nan sai na fara sana'ar yankan farce. A cikin wannan sana'ar Allah ya sa na samu kimanin kuɗi jari naira 20,000. Na fara siyar da ruwa a wata kura da ake ce mata Amalin. Ai, ina jira ki san ta ko? Na gane ka. Ita ce wacce na ga ana sayar da ruwa a ciki ba? Tabbas, hakika ita ne ke. Bayan wani lokaci, na shiga wani gida na kai musu ruwa sun siya. Bayan na fito, Allah ya haɗa ni da mahaifina. Sai ya yi min tallar sana'a ta gadi. Yana neman mai gadi a cikin gidansa. Sai ya ce mun juriya na amsa mai juriya. Daga nan Allah ya ce mun ki samun ranar da za mu zama a ciki. Ya kare ni da nan na kasance a matsayin mai gadi da ba ku da ruwa kuma wasu ɗan aikace aikace da ba a ci. Amma wallahi ta ba ni tausayi. Amma ka kwantar da hankali ka. In Allah ya yarda Allah zai kawo mu gida. To ba ka ni sai ki gode. Saboda akwai karatu. Da fatan dai ka ji ka da kyau. Alhamdulillah, na ji na zama mai ciki. Thank you.
Me gadi da ni me amfanin shi a gida shikenan ya bude ke kai daga yau duk wayan su aikace aikace cikin gida zama ka mai da hankali akan su don ba na san ran daga ni yara na tana cikin ni bukata ko da kuwa kana jina da kowa ji ka kai ni da kai sa yara ji na gode shi yasa nake san ban da baki mama na ai duk abin da nake nema don ku nake duk abin da nake na samu don ku na tara saboda ba na son ganku cikin damuwa ko wahala kuma Allah ya hore mun dukiyar da duk wani mutum da ya kamata ya dauka ya rinka yi muku aikace aikace cikin gida ko wani irin aiki zan iya yi saboda haka ba na son ranka ganin ku cikin wani kun gane ku Alhaji banda abin da ka dawo ga gaskiya ga kuma duk cikin sai mu ƙara kama. Assalamu alaikum ya fahimci Allah bari. Ya. Bibi gashi kuma an baka babu jini su ba komai. Bari in sani da bai kawo. Me gadi? Me gadi? Yawa, ka je sama cikin sauki. Ka komai ne mai da ruwa ka kawo dan baba. Barka. Kaga kuma sai ra kai ka cikin mutane da mai makon ya zagaya. Eh abu sai dan da tare ne. Zan tarkara. Ni da kai kin. Eh ya ke duhu ne kyau sosai. Sai na ji wani kishi kamar da baka biyo ta unguwar ka kara. Assalamu alaikum ya fahimci ki na Allahu alaikum salam assalamu bai ka da ruwa san da zai bi biya gori kuma dai da bata lokaci saboda ka ga da yawa ne a cikin wannan makamin Ya. Bibi gashi kuma an baka babu jini su ba komai. Bari in sani da bai kawo mu. Me gadi? Me gadi? Yo, ka je sama cikin sauki. Ka komai ne mai da ruwa ka kawo dan baba. Barka. Kaga kuma sai ra kai ka cikin mutane da kai makon ya zagaya. Abu, sun san da tare yau. Ina tattara. Ni da kai kin.
da yake duhun kyau sosai. Sai na ji wani kishi kamar ya baka biyo ta unguwar ka kara zuwa cikin wannan. Ni ne kawa da mai kishi sosai da mugu mugu. Ni zan da shi. Abba kuma da kwashe-kwashe wannan kuma ka sai ni ne sabon mai gadin da abban ka kanin gida dan dan dinga yi muku don kai Allah dan abin da ba a rasa ka tika zo ka bude ki hakuri wallahi bacci ne dan dauke ni bari ba ai an miki bayani ki hakuri dan ga hakuri asali na ni Wannan kai. Sai nake ka wanke musu. Kuma da wuri nake son su. Saboda ina so zan mutan jibi na din kawata ne. Ina so kafin na fita ka gama. Sannan idan ka gama wanke, gashi ka wanke mun mota ne. Da ita zan fita. Kar a samu matsala. Ba na so mu samu damuwa da kuma. Da ita zan fita. Kuma ba sa yin abu dan gadin na kuma ne. Ke in banda abinci kawai daga mun dawo daga biki, nazo na tadda an kawo sabon mai gadi. Kawai sai in gama saka mar rassa ya raina ne. Kin san dai wulakanci ba abu ne bane ko? Shi kanshi da kike ganin su a haka nan gaba ba ki san me zai zama. Wannan ba wulakanci bane, kawai ni ina so ku gane cewa ba na son hada jini da talaka. Ke kin manta abban mu? To shi kanka ba na kallon. Don haka ni ma shi kin da Allah mu ga wannan yaya maganar
yarinya da za ta gana mun jin kuma kun san wani eh an samu amma kin san maganar ta kuɗi ce to ke an banda abin ki ai kina kallo na kin san jinin kuɗi ni na nake kuma da talakar da za ta sai ta zauna kina cewa magana ta kuɗi ce eh ba damuwa wannan aikin ki ne kana gana mutane ba wannan ne karanta na farko in dai zaki biya ta to ba ta da matsala to shi ke ai ina da akan kayan Aisha ne ta bani ce in wanke mata za ta dubi to ba Aisha ba ko Khadija ne ba za ta wanke to yanzu ki tambaye ni ina wankin ki ne zan ce mata kaga idan ta zo ka ce ta zo ta kalle ni ko ma ni ka wuce ka je daki ya in gidan basu da alƙimala Begadi Faru Wai dan Allah kai wannan irin bagidajin kauye ne ba wani Allah ya taimake ki kai me yasa in dai maka kira dai ba za ka amsa ba sai dai kai ta sani ina balo koko a cikin gidan nan dan yi hakuri wallahi fitari ne kama ni na dan shi ban kiran naki ba ce malam ina wankin da na sanya ka sannan ina mu kullun mota ta yake nace maka da ita zan fito sai ka bani ina sauri da ni ai kin san da yake bohol din gidan ba wata gariya da za ta yi ni ce ran na hana na hana yi miki miki in sanya shi aiki ki hana shi wannan ai rashin imani azabtar da kuke yi wa bawon Allah nan wallahi ya ishe haba wannan ai walakanci ne ni in sanya mutum abu a cikin gidan nan ki dakatar da shi a matsayin ki nawa Fatima yaushe kika zama mara kunya ne mara mutunci kin san kuwa gangancin da yake cikin sanya kafar wando ɗaya da ni a gidan nan kuwa Fatima gani nayi abun naku ne ya fara yawa ya fara wuce gona ne ya ishe wannan ai walakanci ne ha ba bi da bi wannan ai bai ban ke mai hana ki kin ga malama sai ki rubuta kuma ki wanke kayan ki idan ba za ki wuce kan bala'i ni Fatima ki sanya abu ta kai kuma mai karmu kai kuma nan a wani mun kuri da ido daga kai har suna kuma ka ci Fatima ki ba mu ta ce zan kuka ki Amrat ina kuna ki daukar min na wallet dina na ga miki ba za ki dana shiga daki na kina daukar min kudi na ba ko duk abin da na ajiye ki dinga daukar min a daki to na san abin da zai burki zan miki shiga dakin wallahi idan baki fito min da kudi na wallet dina ba wallahi kafin Hadiya su dawo kin gani da ke ne ki kadai a falon nan wallahi sai na farfasha miki jikinki wai kai sharrin ka baya tashi sai a kaina ne ka cikin gidan nan baka tashi wa kowa laƙin tsata sai ni ce na daukar maka kudi ke miki yanzu karkalewa haka na rantse da girman Allah kai sai fa Amratu ya yaka shikenan ku ba ku da wani aiki kullun ku kenan cikin rigima sai ba hawa mu me yake faruwa ne ku kullun shikenan ba ku da wani abin da naji hayaniya kullun zan shigo gidan nan sai hayaniya ku ga mun me yake faruwa ne me yake faruwa shine yace wai na sa ka mutu dadi duk abin da ban gani a daki na bai take shiga ta daukar mun yanzu kudi na ne ban gani na wallet ina ba gaba ɗaya ta dauke ban na gani matsala wato ku ba ku da wani fada ba ku da wani lokacin fada sai kun ga account ɗin ku yayi loki ne shine ku zo ku taya ni a tsakanin ku abin da ya kamata shine kai ne baba abin da ya kamata ba zan tura maka 100,000 naira kan ɗinka ke kuma dota ba zan tura miki 50,000 naira ina ga yake tsaffa a moment ku samu ku bukatun ku ko gaskiya alhaji wannan abin da kake yi ba kaga ka ba
Look, Hajja, ki daina min intaje ni tsakanina da ayyana. Waɗannan fa kokin manta cewar ayyana ne. Duk abun fa da nake nema dan su nake neman kuɗin nan da ku. Me amfanin arziki Allah iban arziki ayyana ba su mora ba. So kike ayyana su zama kamar talakawa? Su rinka yawo ana ta nuna su a gari, ana zandan su? No, ba haka nake ba. Ayyana dole su mori arzikin da Allah ya ba su, kuma dole su fanta ma. Ba na san irin wannan, ki daina shiga min hurumin da ba naki ba. Dota, ke ce karama, ki daina yawan faɗa da wani. Kina jina da kyau, ba shi haƙuri. Kai haƙuri. Son, kai kuma a matsayinka na babba, ya kamata ka gane in ba na nan kai ne kai mata faɗa. Ka gane ko? Shi ke yi zaɓa ne yake yi. Son, Dota. Maimakon ka fara cin abinci, ka ci ruwan wanka na kai maka, ka je kai wanka, in kai wanka sai mu je ci abinci da shi kan kai maka da amsa. Kwace? Ina ya yake ne tun da na dawo ban ji motsin ka ba. Wallahi ƙar uwar ta ci ba ta da lafiya. Shi ta ta kira wayan ka ma biyu shiga kwata kwata in ta kira ka ba ta. Za ka raga mu tafi da ita, maimakon mu tafi wuri don ba kowa. Ina ce ita ka buga, ni ma in ka dawo daga baki. Na ba wani jiga tun ban jiga ki ba wannan jiga. Baby ke ka ganka kuwa kamar wata daren farko. Baby ma da rake kun ga ki uwa sabuwar kazar da kai kwai yau. Baby amma yau ba ki sami gayin ki ta mu wannan yau ba ko? Baby ashe abin ya taba ka kai ban sarwa kai. Ta ga amma ta. Yawan kan da yawan kuwa. Baby to ai ba ka sauna ba. Ai ni da yanzu ba maka ma sai naga ka fi kyau. Hakan ma na. Ni ne da kuma Allah ya yi na ji. Kai! Kallamu Malam Idi. Tana tafi tana haka kana mata haka ya dai? Kai! Ba ka san ƙawata ba ce? Wallahi. Na bi bebu da gudu, wani sako, da duk ba kai tunanin sakon ba sai yanzu ta zo cewa ta shi ka bar gidan nan. Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan, na bi bebu da gudu. Ƙawatawa uwa ɗaya uba ɗaya tana tafiya tana haka kana mata haka? Kallamu! Me kake gani? To bar gidan, fita! Fita ka bar gidan nan mana! La ha ila ha illa Allah Muhammadu. So, tana haka Fatima. Ya Allah, Fatima. Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani. Illa mun kuje kun ga kuwa ba fulawa ruwa in kai kun je gidan. Kuke kuma kullun yunkurin ki in an zo ba na aiki ta hannu. Kina ganin hakan ba zai jawo matsala wajen Alhaji ba? In dai wannan ne ba ta da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji. Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske. Haka ne na yi. Kuke yanzu in Alhaji ya tunbe ki ne da nufin da sa
ta ba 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 kirasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi ke wace irin jaka ce ke biki san wace take a cikin gidan nan bane to barki jin gaya ni iyaka ciki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya bude min ke ta idan ka yi kiyi da ki dauko ki kama ta idan kina da wani aiki ki bashi baki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi amma tsaba zuban kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi shi yasa ma ke wa mutane wani cicci da kai yake nena mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa idan ana sa shi abu ke kike ana shi da mako wallahi barki idan na sake ganin ke da wannan mutumin ke da wannan dakikin kauyen na rantsa da girman Allah sai na gaya wa dadi duk da ba fin karfi na kike ba ni ma zan iya lissa ki anan gurin amma Allah sai na gaya wa dadi shi zai dau mataki a kai ka ga faru dan Allah ga yana da kan mutum uwa ta ne gaskiya ne kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe miki gidan da kuwa ba wa kula da ruwa in kai ku kun yi biyan ku ke kuma kullun yunkurin ki in an zo ba ni aiki tare kina ganin hakan ba zai zawo matsala wajen Alhaji ba in dai wannan ne ba ta da mata ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji Allah ya sa maganar da kike faɗa da shi haka ne yake yanzu in Alhaji ya tunje ki ne da miki ya sa ina na abu da kan saki sai da miki kin ga ku ne da kike na gaskiya ba sai da kan ba sai da kan saki gaskiya ne dan gidan mai da tun hula ke kuma uban me kike a nan wajen kirasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi ke wace irin jaka ce ke biki san wace take a cikin gidan nan bane to barki jin gaya miki iyaka ciki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya bude min ke ta idan ka yi kiyi da shi ki dauko ki kama ta idan kina da wani aiki ki bashi baki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi amma tsaba zuban kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi shi yasa ma ke wa mutane wani cicci da kai yake nena mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa idan ana sa shi abu ke kike ana shi da mako wallahi barki idan na sake ganin ke da wannan mutumin ke da wannan dakikin kauyen na rantsa da girman Allah sai na gaya wa dadi duk da ba fin karfi na kike ba ni ma zan iya lissa ki anan gurin amma Allah sai na gaya wa dadi shi zai dau mataki a kai ka ga faru dan Allah ga yana da kan mutum uwa ta gaskiya ne kake maloko dan yaro ka
da wannan dakikin kai da wannan dakikin kai da wannan dakikin kai da wannan dakikin ga babu dakikin da babu sai lantai da babu ana haga wani kyakkyawan saurayi daga ganin wannan diyan da aka shine mai gadin da dadi ya kawo amma in dai haka ne gaskiya na tsinci da mai akala yayi daidai da irin namijin da nake ra'ayi kai amma gaskiya dadi kamar ya san ra'ayi na amma ba kuma barin karasa kusa da shi ne magana salamu alaikum sannu mai gadi sannu da kuka Allah da gani kamar kai ne mai gadin da dadi ya kawo ko eh ni ne mai gadin da abokina ya aiki alhamdulillah to masha Allah to ni dai sunana Shukura kuma ni ce babban ɗan gidan dadi a gidan nan to masha Allah ina fatan ba matsala wata matsala ba to masha Allah in ba za ka damu ba Allah ya taimake ka ko ya sunanka ni sunana Faruk Faruk kai sunan ku gwanin dadi ina gode a tsakar oh na manta afuwa da Allah karka gaji da tambaya na ina so lokaci lokaci ina zuwa ina taya ka jira in ba matsala to babu damuwa na gode ba matsala a tsakar to shikenan ba damuwa bari in kira Allah ya taimake ka Amrat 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 ina maganin da kike daki nan ta dauke mu wani maganin ke na baka jira abin da kike min a gidan nan duk abin da na ajiye kike shiga daki na kike daukan min idan na ajiye magani na a dauke a ajiye dauke min wallet dina na rantse da Allah magani na idan baki fito min da shi ba duk abin da ne muke kiyaya a cikin gidan nan saboda ni kadai ce a gidan zaka ce ni na daukan maka magani kike kike shiga daki na wace kike shiga daki na ke yan baki fito min da magani na ba wallahi sai dukin ki ya ga ya miki kai me haka kun mai mana da gida sai ka ce gidan dabbobi magani na ajiye a cikin daki ta shiga ta dauke min ba wata ke shiga daki na in ba ita ba magani kana da tabbacin ita ta shiga ta daukan maka magani ko ka ganta da idonka saboda lokacin da ta shigo ina toilet na ji shigowar ta ke ina maganin shi wani irin magani ne kika dauka wallahi ni ban daukan masa wani magani ba ya take ina toilet na ji shigowar ta wani magani ne na tambaye ki wai kodin din sa fa yake me kodin fa kai da duk fadan da abba yake maka baka daina amfani da wannan abun ba duk fadan da abba yake to wallahi wallahi yau sai na ga yawa abba sai yanzu kana nan a halinka baka canza wannan halin naka ba Allah malami yi waje ka zo ka tsaya mana gida da iwo aikin banza sai ma ki dinga fita da bakin sarka ina ga ya miki in kin ki kuma ko wallahi dinki ne ban samu ba lala dakata saboda tsabar baki da kunya baki da mutunci take ni rasa kayan da zaki zaka sai kaya na ki je ki kai wa tailor ya rage miki kin dauka zaki je ki kariya da su a waje me haka me haka ki ce da me haka da Allah ki cika ta ba kaya ta da Allah cika ta haba da Allah kina babba ya za a kode yanzu da dinga daukan min kaya tana ragewa tana zuwa tana sa tana kariya a waje da su in bata dauka yanki ta sa ba so kike ta shiga daki su a can ta dauka su ta sa ta kayan ba ta dauka ta rage su uwa daya ba daya wasa ne ki hakuri kinji idan kika dawo karki karasa mata kaya na dai gaya miki mami ni ma fa tana sa kaya na wannan rigan jikin ta rigan wai ba rigana bane duk ta fi ta kashe min riga ke ba ke kenan ba zan saka naki ba ki daina sa mun kaya na ni ma baran karasa naki ba in ka kani magana na dai gaya miki ta dawo in kika dawo karki karasa mata kaya kinji ko mara kunyar banza da wuki aikin banza an yi a sa kayan aro za a fita a je a kariya da shi an ji a tsaye dan ma ba kai na ka fara ba ke ma kina daukan nawa kina sakawa yan bakin ciki
Dan Asara, kai Dan Asara, ta shi magana nake ma. Gaskiya ne, ka zo ka samu guri ka kwanta kana bacci. Abin da aka kai mana kenan. Magana kana ji na? Dashi, dike. Zan fita ne. Ka wanke min shi. Ka goge min shi. Ka kawo min sai zan saka zan fita. Ba na so ka bata min lokaci. Ka gane ko? Ya hakuri. Wallahi ba ni da lafiya kuma yanzu na shi magani. Amma an ji ma insha Allah in ciki na da lafiya. Kiyani samu ku cikin kai yana ciwo in baka kaya ka kalli tsaba ido raka ce mun ka sha magani cikin kai yana ciwo to wallahi lazu idan jinyar mutuwa kake ce ka wanke mun kayan nan da aka dauko ka aiki ba ce mun dan baka da lafiya kan baka kaya ka wanke mana ba ka gane ko idan jinyar mutuwa kake ce ka wanke mun kayan nan ka ji ko baka ji ba a to gaskiya ba zan yi ba in da wallahi zan sha magani muna ga yin cikin nan amma ina kwanta in dai ciki na saukan Allah dirin yanka amma yanzu ba zan yi ba baza ka iya ba kake fada mun ka san da wa kake magana kuwa ni kake fada baza ka iya ba uban mu ya dauko ka ya kaka ne saboda ka zo kana huta a cikin gidanmu ko kuma ka mana aiki aka kawo ka ka ce baza ka iya wanki ba okay ka san matakin da zan dauka Ina fajin kutun taze yana fada miki bashi da lafiya bawan Allah nan amma saboda rashin imani kin ki bar sa ya huta. Wannan wani irin rashin imani ne? Ke me ya hana ki wankewa? Ni kike kalle ke ce mun bayan da imani a gaban wannan kaskasaccen mai gadin? Sa ki ce ni? Ko kuma ina wasa da ke ne? Okay. Na ga yanzu kin taro mu tsayi reni ya shiga tsakanin mu da ke ko? Na san me zan yi. Bari dali ya dawo. Zaki sani. Bani da kin ko kun sani. Soyayya ka take har gun Allah. Inda rai da rawo. Ni Faruku Fatima. Kana kana ji na? Dashi, dike. Zan fita ne. Ka wanke min shi. Ka goge min shi. Ka kawo min sai zan saka zan fita. Ba na so ka bata min lokaci. Ka gane ko? Ya hakuri. Wallahi ba ni da lafiya kuma yanzu na sha magani. Amma an ji ma insha Allah in ciki na da lafiya sai mun yi ta yi ta. Kiyani samu ku. Cikin kai yana ciwo. In baka kaya ka kalli tsaba ido raka ce mun ka sha magani cikin kai yana ciwo. To wallahi lazu idan jinyar mutuwa kake ce ka wanke mun kayan nan da aka dauko ka aiki ba ce mun dan baka da lafiya kan baka kaya ka wanke mana ba ka gane ko idan jinyar mutuwa kake ce ka wanke mun kayan nan ka ji ko baka ji ba a to gaskiya ba zan yi ba in da wallahi zan sha magani muna ga yin cikin nan amma ina kwanta in dai ciki na saukan Allah dirin yanka amma yanzu ba zan yi ba baza ka iya ba kake fada mun ka san da wa kake magana kuwa ni kake fada ba za ka iya ba uban mu ya dauko ka ya kaka ne saboda ka zo kana huta a cikin gidanmu ko kuma ka mana aiki aka kawo ka ka ce ba za ka iya wanki ba okay ka san matakin da zan dauka amma wallahi ka ci da imani ina fajin kutun taze yana fada miki bashi da lafiya bawan Allah nan amma saboda rashin imani kin ki bar sa ya huta Wannan wani irin rashin imani ne? Ke me ya hana ki wankewa? Ni kike kalle ke ce mun bayan da imani a gaban wannan kaskasaccen mai gadin? Sa ki ce ni? Ko kuma ina wasa da ke ne? Okay. Na ga yanzu kin taro mu tsayi reni ya shiga tsakanin mu da ke ko? Na san me zan yi. Bari dali ya dawo.
zaki sani bani da kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah indare darawo ni Faruk Fatima ke zan dauka dai wannan ne ka baka da matsala sai ka bana malam ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji idan na fusata ana samun matsala yayi kai saboda ban taba ganin ka cikin gidan nan eh Allah ya taimake ki ni ne sabon mai gadin da abban ku da ta cikin gidan amma ka bayani akan dokokin gida a aba wanda ya faɗa mu wannan ta Fatima A family crisis is a situation that marks a turning point in a family. When things cease to go on unusual in the family as a result, some certain situation are chance going on to the family. Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas na tara ku ne saboda wannan mutumin in a way of managing the crisis family should plan and prepare for the properly before each new arrival of the chaos involving in something aspect shall be a danger ba ni da haki to ba inda babu wanda ya shiga sarka ta ne ma na rasa tabbas sai ka dauka sarka kuma ai ba ma kawai ki ba ko wata shata shaba ta isa mun kula da wannan kuma kawai ina jan ka sai kuma aka yi ni yanzu ki san me ka wani magoyi ki ina ina cikin damuwa ne lai na yi lowa akan ku ya ci ki ya ba ku na kashe ku na ina bukatar wani abu a wurin ki ni dai na san banza ba ta kallo mu kasuwa da walakin ashe malaka abi kuma ni da kyawa babu wannan wanda ji ka ayya daga ya fi mun ne na kama ka ta shi ko mun malo lai kai yanzu shi ke nan je ka don tana maka ramu da yare shi wan kai ne Fatima ki fita daga ido na larfi shine jiya na saka mai gadi aiki amma kika kama kika dakatar da shi ina yi miki magana kika kada kanki kika yi tafiyar ki saboda na riga na zama tsaren ki ai ku ne gaba dai ba ku da imani wallahi ba ku ya za a yi duk aiki da kuka ga dama kawai sai ku je ku dinga bashi ina ruwanki wannan ai rashin imani ina ruwanki ina ruwanki ba dan yayi aikin aka kawo shi ba idan ba zai iya ba me yasa yazo a makaskanci ina ruwanki da shi shine da rashin mutunci ina miki magana kika tuya kika yi tafiyar ki saboda yanzu kina ganin ke riga kin kawo kai dai ne ko ni ce sama da ke ko kuma ke ce sama da ni saboda ke ce a gaba da ni shine aka baki daman kowane irin abu ku dinga mun a cikin gidan ni ni kada wani istanci ni haka wannan wani cashin cumbun za ne kun zo sai ihu kuke wa mutane a cikin gida fa ba dan Allah an kina kallon fa yarinyar nan fa bai gadi fa na suka aiki amma ta kama ta da fitar da shi kuma ina mata magana tana mun wani zancen banza ko saboda wancan kaskantaccen mai gadin kuka zo kuna mana yani a cikin gida dalla wuce
baki ji ba wanda yake bani da haƙƙi bani da haƙƙi ya kuma me kiya dalawa sani na ni mai gadi ne tabbata ko wannan kuwa zai mamakin dalilin da yasa da tara mun na san cewa abinda ba ku taba gani bane ba a fuskata yau za ku gani na tara ku ne saboda wannan mutumin wannan mutumin wannan mai gadin duk shi ya jawo kai me alaka ka da yata Fatima an ganka ka kebe da ita ka zauna kuna hira da ita me kake ga mata ka zauna da ita ka hure mata kunne sani kanka ne ni ba na son talaka na ki jirin talaka ba na son duk wani abu da zai hada alakar talaka da yana ka sani kai kanka ba dan dole ba babu yanda zan dauko kanka ka cikin gidana dan dai babu yanda zan yi inda da wanda zan dauko wanda yake ba talaka bane ba in kashi hidimta ma a cikin gida da na dauko shi babu yanda zai yi haka zai yi ko talaka matsaya cin aje shi cikin gidana dan haka na dauko ka zo kai mun aikace aikace cikin gida kai mun hidima a cikin gida kai mun gadi ka kula mun amma ka zo ko a ganka ko kuma ni in dora ka kan kwayar idanuwa na a ce na ganka ka zauna da yata Fatima ka kebe da ita ko kuma ka kebe ko ka zauna da ɗaya daga cikin su to ka sani karshen ka yazo a gidan nan ko baka ji na naji to Alhaji in ban da tsiyar talaka kan da kake ta kanka ina kai iya yar masu kudi dube kafa kayan da zaka sa wahala take maka abincin da zaka ci wuyar samu kake in ban da tsiyar ku ta ɗan talakawa sai ku kai kanku inda Allah bai kai ku ba dadi ka san me zai bata maka rai da wannan mutum wadanan nan dadi na dada gasko wai ina tahon amma me gadin nan yake bude min sai an yi magana wannan yarinyar ta dinga cewa mutane wai kaza da kaza ba a ganin mutuncin sa ba a dirza shi ana mishi abin da bai kamata ba kuma wallahi dadi ya raina mu kin ji ko Hajiya ko yanzu a ce ƴaƴana su dawo daga makaranta su ta maka hon ka ki bude musu kofa me amfani dauko ka da ni dadi duk wannan munafikan yarinyar ta ke jingo mana rai ne a wajen shi idan muka kawo mai gadin nan wanki sai ka ce ba zai yi ba wai ba shi lafiya ne shi sa ga baki dai biyar yana mu wallahi dadi ba shi fa da wani amfani a gidan nan dama an kawo shi ne dadi dai ne mai mana aiki to baya yi a kore shi ba shi da wani amfani dadi kawai ka sallame shi a kore shi mu ba ma bukatar sai ya tafi a ranji ina neman Allah dan Allah dan Allah ka amma kuma in dai ƴaƴan ka insha Allah da yau ba zan ƙara kula ku da yanzu ta kuma wancan kukan me take me ya faru nashi ne mana dadi nashi ne ka ce za ka kore shi dole sai kuka oh oh gashi ina zaune lafiya ta kalau tsakanina da iyalina ka zo za ka hargitsa min gida wato ka hure mata kunne yanzu saboda kai yata ka sa ta kuka ta tashi ta shiga tana kuka ko abinda bai taba faruwa ba a gidana waɗannan ba mutane ba ne ba su ba ƴaƴana ba ne ba me yasa ba su yi kuka ba su ba mutane ba ne eh wato kai nan ka zo min cikin gida za ka ci min amana ta ni za ka ci wa Dadi, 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 Allah ya baka lafiya.
sanni dai. Kasu ya sa da sama ciwon da can ba. Abin da yasa na tara ku nake ina son mu zauna da ku. Ina so ni in muku bayani kan matsalar da nake gani yawanci take faruwa cikin gidan nan. Wanda ni a tunanina da ni da ku da abu ɗaya muke. Idan matsalar nan ta faru ko ta same mu gaba ɗaya mu. Idan ko muka taru muka yi kokari muka inke ta ta mu ci. Da haka ina son dan Allah ya zama na tukunme da hankalinku akan yaran nan.
bana son in ranka ganin rigingimin su domin na fahimci cewa yawanci rigingimin da suke yi ba su wuce matsaloli irin na kuɗi ba ni kuma kun sani ban da matsala ta kuɗi duk sanda aka ce dana yana da buƙatar wani abu na kuɗi ni ban da matsala da wannan da haka ina son dan Allah ku kokari ku bada gudunmuwar ku sosai wajen duk abin da zai biyo baya ya zama na to in na fita tamkar ina nan ne in je in dawo in tarar da gida na cikin aminci da salama an gane wannan kuma na so in sanar da ku da wuri sai ayyuka suka yi min yawa tunda na fita office ban samu damar zama ba to dama ina son faɗa muku ne goben Allah kai ni zan yi tafiya zan fita kasar waje kuma zan yi sati biyu kafin in dawo dan a yanzu haka na riga na yi booking din flight ina a riga an mun booking din komai so goben Allah kai mu zan tafi ina son kan Allah ya dade ni ya zama na to tamkar ina nan kula da yaran nan yanda ya kamata an gane wannan to masha Allah Hajjia Zinatu me zaki ci Alhaji mu dai fatan da za mu maka Allah ya kai ka lafiya ya dade kai lafiya amin ma insha Allah za mu zauna lafiya za ka dace sabu lafiya babu abin da zai faru za mu kula da ƴaƴan nan insha Allah za a hada kai Hajjia Khadija zaki ci wani abu ne Alhaji Allah ubangiji ya san lafiya da da sauki amin ya Allah amma ni wani abu da nake gani Alhaji wannan ne wan bawo yaran nan kudi kana ga waje ja musu matsala ba Hajjia Khadija kullum ina an karate shi dan zamani idan baka yi kokari kai controlin din shi da biya masa bukatun sa to daga nan fa yaro zai samu kafar da zai je yi wani abu kwaci duk abin da za a yi zaman to rigimar cikin gida ta fi akwai idan aka abin da hadike ta shi ne kawai wannan ba wani abu bane ba insha Allah ƴaƴana ba za su lalacewa da ake ganin cewa wani abu zai ke biyo ba ku dai a matsayin ku ne ku kuka tsuguna ku kaife su ku bisa ku yi ma ku gani da abu sha ku samu haɗa amin ya Allah mu ku albarka Allah mu ku albarka na gode sosai ya'yan gidan nan ba su da mutunci. Ni za ka san wulakanta falon nan kowa kama ya fice wa shi. Ni zan yi bako kai sai in kawo shi cikin wannan dadda. Ya gadi! Ya gadi! Auro sama. Ni faruku Fatima ke zan dauka Kin gangara ma haurowa? Lai. Kai yanzu kiran ma kawai ka hauro saman ma sai ka bata mutum lokaci. Kai komai dai sai ka sa mutum ya hayaniya ya yi magana? Allah ya taimake ki aikin san daga kasan zuwa sama akwai dan distance. Wani mutum ne
ne da kasa zuwa sama kana abu sai ka ce mata salo salo to duba nake duba nake ka ga dai ne da ko eh zan yi ba ko na ku ji Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahira Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so mallam ka gabatar mana da sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine. To mallam, zamu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu. Da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV mutane suna cewa akwai maganin shi shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki to game da cutar HIV duk wanda yace maka babu maganin ta to Allah ne bai hada shi da maganin ba idan kuma ka zo cibiyar mu bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne to magana ya kare maganin muna bada shi tsawon wata biyu ake amfani da shi duk girman cutar a jikinka zaka rabu da ita bi iznillahi kafin mu baka maganin cutar dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu dauki maganin mu baka idan kana Kano ne zaka zo office din mu gwada ka mu ga adadin cutar idan kuma kana wani gari ne zamu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar sai mu tura maka magani in kuma kana Kano ne office din mu ko kana Niger ne office din mu to zaka zo har office ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka a dauki magani a baka bari ku ga yadda magani wannan shine maganin cutar ko shekara nawa ta kai a jikinka idan muka hada maka zaka rabu da cutar gaba daya cikin izinin ubangiji inde batun HIV ne wannan shine maganin ta masha Allah to mallam sai tambayar mu ta biyu muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i wato wasa da al'aura shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurar su sosai ma kuwa shi matsalar istimina'i masturbation kenan masu yin wasa da gaban su ga ɗa namiji ga kuma ƴa mace illa ne mai girma illa ce babba sosai yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce zamu lissafa cututtukan da yake haifarwa to zamu dau lokaci mai tsayi amma zan fada muku kalilan daga ciki yana hana aihuwa yana taba kwakwalwa yana sa rama a jiki ga maza yana sa su kankancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farurwa da ka je ka ta magunguna kala kala ma ka dauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu to ba wannan matsalar bane maganin istimina'i ya kamata ka nema domin kai flushing din problem din da ya haifar maka a jikinka idan ka zo cibiyar Sassauci muna da maganin sassabi da wanda zamu hada maka kai amfani da shi ka rabu da cutar gaba daya bari in nuna muku yadda magani yake dan ya mace ne wannan ne muke dauka muke bata shi kuma dan namiji yana amfani da waɗannan to duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa duk zai flushing din su gaba daya to iznillah to mallam cibiyar ku ta Sassauci Islamic Medicine idan har al'umma suna bukata su ziyarce ku kamar ina da ina za su je domin su same ku wato ga wanda yake Nigeria muna cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gidan Zoo Maimuna Shopping Complex saman Bene shago mai number 36 ga wanda yake kasar Niger kuma zai same mu ne a Mara'i gidan ruwa saman Bene shago mai number 21 yawa insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu sannan kuma idan kana nesa irin kasashen waje duk inda kake muna tura sakon mu ana tura shi insha Allah yana isa cikin kankanin lokaci
yarinyan nan ce dan barau ba ga ga kai megadi wa kaga ya shiga dakin da daki kuma eh ka ce rahama mace kai ta shiga rahama ba ta shiga daki ta dauko masarka ba saboda haka wallahi tallahi in ke ba ta dauko dan nan ba to waye dauka wallahi hajjaji ni ban shiga ne ka daina cewa wallahi daga ni sai kai a gidan nan sai ita ka ce ta fita to waye shiga dauka inna lillahi wa inna ilaihi in ja mu salati kake da ila za kai salati sai zuwa gaba idan ta tabbata cewa kai ka dauki sarkan nan to wallahi wallahi ka daina aiki a gidan nan zan kira wanda zai zo ya duba min yanzu a bintiko ne inda sarkan take in kai ne ma ka shiga ba ka fito kuma wallahi in ka fito inda kai ka dauka zama aikin ka a gidan nan ya kare wallahi malam faruku mai gadi lafiya na ganka cikin damuwa ai dole ne ka ganna a cikin damuwa saboda kaga an je a dakin hajjia an yi sata ni kuma wani abu ne yake ni cikin halin ba zuwa ne ina gode gode Aisha ta ce saurayin ta zai zo ya ce ba ko na shiga ina gode gode a shi an shiga amma ta sake kuma kin tana fitowa ba daga guwa ba ce ni ne daukan mata Allah ba ku duk da amma na san kana cikin ne ka ga sarka ta nan ne ma na rasa a cikin dai kuma ina da yakin za ka bincika ka gama dai eh yanda cikin ikon Allah ba mu dai muke ba Allah shi yake yi zamu fada mai kuma zamu duba insha Allah abinda muka gani zamu fada ne a cikin gidan nan a ga dole an haɗi ne shi cikin da kuma gashi an matan gidan nan kowa zargi na suke wannan bakan magana ta daban wannan bakan magana ta daban
yanzu dai in take ce ma Alhaji ake jira ki dawo daga tafiya a gaya mar ni sata kaga ban san hukuncin da zai yi dole ne in dama ko ba haka ba kar ka damu in dai wannan matsalar ce zan yi kokarin ganin dukkan matan da suke gidan nan suke takura ma zan yi kokarin ganin na kawo da wannan matsalar insha Allah Alhaji dai yanzu Alhaji dai magana da nake ke gaya yanzu na ga sun hajjia sun kira wani malami suna sama wai zai gaya musu wanda insha ta malamin irin na duba aka ka duka same shi da a zo a yi bani a gidan nan bare mu to kar ka damu ina zo lafiya bani da kin ku kun sani soyayya ka ta wai ga marinin nan take gani kai ba kake cewa sha wani ta marinin nan take har na kara ma taro tana ba mu hala lawo ga wani ran ta tace shi mata gaba sai ga kara ya yi nan kana ba mu hala ka mu bi ta nan ina tunanin zan sani bani da kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rawo dai alhamdulillah akan abinda muka duba muka gano mun gano wanda ya dau miki sarkan nan da yardar Allah wa kenan fara mana sunan sa to da yardar Allah dai abinda muka gano ba kowa bane ba shine kai wai wannan ajiya wannan wani ne ya shigo mana guri ko sallama babu yaro na ne naru baka da tarbiya ne wannan yaro mara tarbiya haka ka shigo mana guri ko sallama ba baka san darajar manya suna zaune suna magana ba mami mami wani wannan waye ka shigo nan a to su iyayenka ne in ka musu rashin kunya ba matsala mu malamai ne yanzu idan ka matsa za mu iya shanye ma kafa ko hannu ai dole yanzu yana hargagen banza ai shi barawan ya san kansa kai mu muka haife ko kai ka haife ni da zaka zo ka tsaya akan mu kana mana fada na kira mutum ka zo ka fashi gaba ka rika fada mami duk fa irin wa'annan malaman tsubu su ne su yada rigima kuma me ba ni na kira shi ba ko kai ka kira wani